خلقه من نوري ثم أنت هو نور الله ثم هو الكعب والأمسى ثم هو الكعب والأمسى wanda ya yi ka ya aje ka gabansa yana tare kallon ka ai ko kana ta kai ta wayar baita kamar abin da wani ya baita in kana da jato ka dakin sa amma nawa aka zo zama da kai kace kai ba zama za a yi kai ba nawa aka yi ko ta uku ba yi ba an ji an nemi zama ya ce a da faɗi faɗin ka ni ba da faɗi an dama da kwanci ake zai ta rufe kai haka ni ma da yau ku zauna kawai
Allah ba man biki ba balaga ba na hau ba sarhu ba lugga sai hauka